Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga wanda ya kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe sai fahimci abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata al'ummar musulmi daga malamanmu da ɗaiɗaikunmu ya kamata mu tsaya tsayin daka domin mu ɗauki mataki sosai a kai. Matsala ta farko tana farawa ne tun daga hidiman biki da shirin yin aure da ake al'ummance. Addinin musulunci mun sani cewa aure yana daga cikin sila na gyaruwa da kuma tarbiyyar al'umma, amma a yanzu sai ya kasance ba lokacin da ake abubuwa na rushewar tarbiyya, abubuwa na rashin da'a, abubuwa na rashin ladabi, kamar lokacin da ake shirin ɗaukan aure, yin aure, wanda hakan kuma kamar inda malamai suke bayani yana ɗauke albarka da daraja da duk wani abun da ya kasance na albarkan da ake sa rai da a samu a cikin aure. Bala'i na biyu da kuma tashin hankali na biyu ba a zallan nan ya tsaya ba, shine yadda su karan kansu ma'auratan bayan an yi aure sukan yi amfani da wannan daman ganin cewa tsakaninsu babu wani shamaki, sai ya kasance suna amfani da wannan wurin ya haɗa shi a kafafen media, kafafen social media, waɗanda saninmu da al'ummar musulmi suna da kunya da ƙoƙarin gujewa makamancin haka saboda suna ganin cewa su saurayi ne da 'yan mata. Amma ya kasance yanzu kuma sabon salon da aka ɗauko shi ne ma'aurata ne suke yin irin waɗannan abubuwan daga daren cewa su a tsakaninsu ba su da shamaki, sai kuma su rika tura shi a social media. Wa ma'adallah, wannan mummunan al'amari ne wanda ta'addanci da gurɓacewar tarbiyyar da yake da shi ya fi na matasa amma waɗanda ba su yi aure ba. Sai kasance auren babu sirri, abubuwan da suke a gidajensu suna fito da shi suna bayyana shi a social media, wanda kuma ba dole ba ne kowa ya san cewa waɗannan ma'aurata ne ko kuma ba ma'aurata ba, tun da 'yan mata da samarin masu nan haka. Hakan zai zamanto buɗaɗɗiyar kofa ne ga wanda in hakan ya ci gaba da yaduwa duk wani saurayi da budurwa ma za su iya yi, saboda masu aure suna yawan yi. Hakan zai sa shubha a social media ta inda baɗala da ɓarnan zai yadu, domin ba dole ba na iya tantance wannan saurayi ne da budurwa ko matan aure, sannan babu ladabi ko da'a a ciki a ce masu aure suna fitar da sirrinsu na cikin gida. Wannan bidiyo na zuwa maka ne kai tsaye daga tashan Tumbin Giwa TV. Ku subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.